To jama'a, yau fa muna ɗauke da gingimimin asirin tasarrufin kuɗi. Insha Allah Rabbi wannan asirin tasarrufin kuɗi ne mai sauƙi. Kamar dai yadda kuke ganin shi to assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana mai albarka. Muna kwa fatan alkhairi muna tsakiyar nan ba farkon nan ba tsakiyar nan ba ƙarshen nan ba muna kwa fatan alkhairi kuma muna maku fatan kasancewa lafiya. Tun muna kuwa fatan alkhairi kuma da ake mana fatan alkhairi da ƙasashe daban-daban, jahohi daban-daban, mutane daban-daban da suke saka mu ayyuka, wanda suke tura mana saƙonni ta wanda suke biyo mu ta WhatsApp, wanda suke kiran mu, wanda suke kiran mu suke saka mu ayyuka, wanda suke turo mana saƙonni ta waya. To insha Allah Rabbi muna farin ciki sosai. To kamar dai da kuka sani naku nan dai malam, naku nan dai ɗan Malam TV insha Allah Rabbi to mun sake shigo muku da wani gingime mai asiri ɓangaren tasarrufi.